wallahi tun nan da ke nake so sunan ki nake ta kira ina cewa maiya kuma na ga baki an samu ba ina ta kokwantar suna haka ne ko ba haka bane dama kana ta cewa maiya ni kake so ka kira kake cin mai wallahi ke nake ta yi magana sunana Maryam Maya Maryam Maya malam na gaya maka Maryam Maya baka yi makarantar boko mai Maryam Maya okay Maryam Maya gaskiya wasu mutanen ma da iku ne Allah malam yau